Kun san cewa akwai dabba da take da kwakwalwa har guda 9 a duniya? Amma fa wannan kwakwale ba kamar yadda kowa yake tunani ba. Wannan dabba tana da kwakwalwa guda 1 a kanta, sannan kuma tana da sauran kwakwale guda 8 a sauran hannayen da take da su, wanda ake kira da mini brain. Bayan kwakwalwa guda 9 da wannan dabba take da shi, akalla tana da zuciyoyi su ma guda 3 wanda duk take amfani da su. Tana iya canja launin jikinta cikin sakon 1 domin ta gujewa abokan gaba. Tana daga cikin dabbobin da da masana suke ganin wannan dabba tana da matukar wayo, domin wannan dabba da kuke gani tana iya buɗe kwalba, sannan kuma wannan dabba duk kankantar rami tana iya bi ta cikin wannan rami saboda tsabar santsin jikinta. Kuma wannan dabba jikinta kwata-kwata babu kashi. A ƙarshe wannan dabba da kuke gani idan an yanke mata hannu still shi ma hannun yana ƙara fitowa, kamar ka sare bishiya ta ƙara yin tofo, to haka wannan dabba ita ma idan hannunta ya fita yana ƙara fitowa. Wannan kaɗan ne daga cikin baiwar da Allah ya yi wa wannan dabba. Wani abu ne ya fi baku mamaki game da wannan baiwa da Allah ya yi wa wannan dabba?